lokacin da ya dace ku yi posting akan TikTok. Kuma mafi yawanci bambancin bidiyon ku ya je viral ko kai ya je viral ya danganta da lokacin da kuka yi posting. Kuma lokacin posting ɗin kowa daban ne. Bara na buɗe TikTok ina na nuna muku lokacin da ya dace ku yi posting. So da farko dai ku je profile ɗinku akwai wani wancan layin guda uku na sama ku danna sai ku zo nan sai ku danna Creator Tools. Kuna danna Creator Tools zai kawo ku cikin Creator Tools nan sama inda aka sa Analytics sai ku danna View All gashi nan. Kuna danna View All zai nuna muku TikTok Analytics ɗinku. Sai ku danna Followers. Sai in kuka danna Followers sai ku yi scrolling can ƙasa. So in kuka yi scrolling can ƙasan nan za ku ga nan gashi a nan ƙasa ga 3A 7A duk wannan lokuta ne da mutane suke online. So ni kun gana mutane sun fi zama online wajen karfe 11 na dare kenan. So in zan yi posting video wajen karfe 11 mutane sun fi yawa online. Sannan kuma kuna so ku san me yasa mutane masu followers da yawa da influencers ba sa following ɗinku, na yi video a baya akai ku je ku kalla.